Barkanku da shigowa cikin Sama'ila Tech, inda zan nuna muku yadda na sayi 6GB a mazaunin Naira 1000 a layina na MTN. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan a Facebook kake kallo na, ka min following, ka min like. Idan kuma a YouTube kake kallo na direct, to ka danna min subscribing, ka min share, kuma ka min liking. Yanzu bari mu je nuna muku yadda na sayi 6GB kuma valid sati, valid 1 week. 1 week zai ma kana using da shi, kuma 6GB. Bari mu je nuna muku yadda za ku sai naku. In ka shigo nan cikin dialer naka, ka danna *121# sai ku danna, zai ba ku dama ku je ku sai 6GB. Kun gani, ku danna 4 smart data kenan, ku je za ku zo ku danna 2, sai ka zo ka danna 1, gashi nan ya baka dama za ka sai. Bari nuna muku shi, kun gan shi nan? To mu je, bari nuna muku yadda za ku saya. Sai ka danna 1, kun gani, you will be charged 1K for the purchase of 6GB for 7-day plan to process accept. Kana danna 1 sun baka dama, sai su baka dama ka saya. In kai back, wannan ruwanka ne. Thank you. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode. Kar ku manta ku min subscribing, ku min liking. Thank you.